Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Bature kashi na 14. Duk matan suna zaune a ɗaki da Shukura take suna hira. Har Shukura ma tana amsawa har da dariyarta. Sosai take jin daɗin hirar. Ma'u ta ce, Sis, ni kam yaushe za mu je gidan ya Hisham? Mu kankaro wa Zi mutunci. Dariya duk suka sa. Jidda ta ce, wannan ƙirar samudawar sai dai ta kankaro muku mutunci. Ba dai ku kankaro mata ba. Wallahi kam, Adrar take sosai kamar uwarta. Zara ta ce tana dariya. Baki Ma'u ta tura ta ce, wallahi bata isa ba. Ai abun ba a jiki yake ba, a zuciya yake. Dariya suka sake sakewa har da shewa. Shukura ta ce, please dan Allah, ku bari sai kun dire mana yaranmu da ke cikin ku. Sai ku je, komai aka yi muku ku ta shafa. Wayar Jidda ce ta shiga ringin. Taifikin da nan fitowa. Ta miƙa wa Zara Junior ta ce, sis riƙe min mijinkin nan. Bara na je, ya Balarabe na kira na a waje. Karɓarsa Zara ta yi, Jidda ta fita daga ɗakin. Zaunar da shi Zara ta yi akan ƙafarta, tana mishi wasa. Cikin tsautsayi, Jiniyo ya saki baki, yana saka ihu mai firgitarwa. Sosai Zara ta rikice, ta goya shi, tana mishi sannu, sai tsala ihu yake yi. Da ƙyar Ma'u ta miƙe ta karɓe shi a fusace ta ce, dan baki san wahalar ɗaukar ciki da naƙuda ba. Dole ki bar musu yaro. Tana faɗin haka ta figi kayanta ta fita. Ba Zara da aka faɗawa ba, har da su Batul sanda suka ji babu daɗi. Zara kam kukan takaici ta rushe da shi, ta miƙe ta fice waje. Kai Batul ta girgiza ta ce, yaushe Ma'u za ta yi hankali ne? Kin ga abin da take cewa fa. Murmushi Shukura ce ta ce, ƙyale ta lokaci ne, wata ran ko an ce ta yi, ba za ta iya ba. Kawar da maganar Shukura ta yi suka ci gaba da hirarsu. Gida Zara ta koma ta ci kukanta iya kuka, ko da Jidda ta dawo tana tambayar Zara. Tas Batul ta mayar mata abin da ya faru. Zagin Ma'u Jidda ta shiga yi. Kuka Ma'u ta sa ta je ta samu Abdallah ya mayar da ita gida. Shigowa Bature da Balarabe. Ma'u ya fara tambaya. Jidda ta zayyane masa abin da ya faru. Bai yi sanyin gwiwa ba ya nufi gida a harziki. Bature na isowa gida da red spot ɗin Ammi ya yi. Ya ci sa'a ya samu Ma'u na falo tana cin apple. Zama ya yi gabanta. Ya murtuke fuska san babu wasa ya ce, ni na baki lasisin yi ma Zara gorin haihuwa? Ido Ma'u ta zare ta ce, ni yaushe na yi mata gori, kawai don na ce bata san zafin ɗaukar ciki ba sai ya zama gori. Harara ya balla mata, ƙaniyarki, ba gori ba ne? Na ga dan ina wasa da ke shine ke duk abin da kike so, to maza ki tashi ki je ki bata haƙuri. Baki Ma'u ta tura ta ce, haƙurin me zan bata bayan ban mata laifi ba. Kamar Bature zai dake ta ya ce, kan na buɗe ido na bana son ganin ki a gabana. Kin wuce kin bata haƙuri ko sai na bubbuge ki. Ana haka sai ga Ammi ta shigo falon. Yaya me ke faruwa Bature? Baka ga larura gare ta ba ka sa ta a gaba kamar zaka haɗiye ta? Miƙewa Ma'u ta yi har da dafa kafaɗar Bature. Ta je ta zauna gefen Ammi ta ce, wai fa din ɗazun a hospital Aunty Zara ta yada jiniyo na faɗa mata gaskiya shine ta ce mishi na mata gorin haihuwa. Shine ya tusa ni gaba wai na je na bata haƙuri ko ya bibbige ni. Cikin tsiwa Ammi ta ce babu inda za ta idan baka da hankali ka zo ka buge ta da cikin. Ai ko daga sai gorin ta mata ba laifi bane tunda bakin halin uwarta ya shafe ta ya hana ta haihuwa. A fusace Bature ya miƙe ya nuna Ma'u da ɗan yatsa. Idan har kina son ki ci gaba da zama da ni, ki gaggauta yin abin da na saki. Bature bai jira cewar su ba ya fice. Baki Ma'u ta murguɗa ta ce, wallahi babu inda zani don uban shi ya sake ki. Sai me? Daman ke kika ce kina son sa? A waɗanda suka ce suna son shi suna can. Bakin Ammi Ma'u ta sa hannu ta rufe. Kai Ammi, ai da ya sake ni na shiga uku. Ki bar batun saki, wallahi ina son mijina. Duka Ammi ta kai mata a baya ta ce, Ja'ira su Ma'u an san daɗin miji. Bayan sati biyu, gaba sosai Ma'u ta shiga yi da Zara da Bature. Ko kallon inda suke bata yi, shi ma Bature ya ɗau zafi da ita sosai. Ya yanke duk wata alaƙa da ita. Abdallah da Mami suna kan taimakawa Hisham sosai. Yau da sassafe Abdallah ya kai wa mai gadi tofin ƙarshe da za su ba wa Hisham. Nan mai gadi ya shiga tseguntawa Abdallah. Jiya ya ji Hisham na faɗa da Zi. Hamdala Abdallah ya wuce asibiti. A ranar naƙuda ya tashin Shukura. Likitoci sun taru a kanta ana ba ta agajin gaggawa. Ma'u da Batul duk sun ruɗe sai kuka suke. Mami ce kawai ke da ƙarfin gwiwar rarrashinsu. Su Jidda ma kukan suke gwanin ban tausayi. Kwance Hisham yake akan 3-seater cikin kwanakin nan. Ya rasa me ke damunsa, san baya jin daɗin jikinsa. Na yau ma ya fi tsanani tunda ya sha ruwa da yar aiki ta kawo mishi. A razane ya miƙe ya ƙwalla ƙara jin wani ciwon kai da yake barazanar tsaga kansa. Riƙe kan yayi yana jin wani abu mai wuyar fassara a ransa. Da gudu Zi ta fito daga bedroom ɗinta ta nufe shi. Lafiya diya? Me ya same ka?
Ta yi tambayar tana riƙe shi. Jikinsa ne ya hau ɓari ya fara wani baƙin amai kamar zai amayar da hanjin cikinsa. Da ƙyar ya tsagaita ya faɗi ƙasa a sume. Ihu zai ta saka wadda ya yi sanadiyyar shigowar mai gadi da mai aiki. Taimakon gaggawa suka bashi. Bai kai minti 5 ba sai gashi ya farfaɗo da sunan Shukura a cike da bakinsa. Harara zai ta galla masa ta ce, wata Shukura kuma? Jiki a sanye Hisham ya ɗaga ido. Yana duban zai kamar sabuwar halitta. Bai bi kanta ba ya miƙe a hankali. Ya tambayi 'yar aiki, ke ina Shukura? Kuka 'yar aikin ta fashe da shi ta ce, tana asibiti. Ido Hisham ya ware ya ce, what? Asibiti? Wa ya kai ta? Buɗe baki 'yar aikin ta yi za ta mishi bayani. Zai ta buge bakinta. A harzuƙe Hisham ya wanka wa Zimari. Kyawa za ki buge ta. Cikin kuka zai ta ce, ni a matarka. Baki Hisham ya taɓe ya ce, ni ban san taya aka yi ma na aure ki ba, don haka ki tattara ina ki je gida, na sake ki saki 3. Ihu zai ta runtuma ta ce, na shiga 3, wayyo Allah na, don Allah ka yi haƙuri. Tana can asibitin da kake aiki. Kin motarsa Hisham ya zira, kan na dawo baba kamun waje da wannan abar. Ya kashe maganar yana nuna zi da take ta cin kuka. Babu zato babu tsammani su Ummi suka ga Hisham, kamar an jefo shi. Ya zo yana tambayar Shukura. A arzike Ummi ta shafi wuyar rigarsa ta ce, shege ɗan iska macuci, zuwa kai har asibitin ka ƙara sata? Cikin zafin nama Abdallah ya janye Ummi daga jikin Hisham, kyale ta yi duk yadda take so da shi, kan ya fice ya bamu waje. Bature ya faɗa a tsawace kamar zai daki Hisham. Fitowar dokto ne tare da nas da bibi a hannunta, shi ya tsagaita wutar. Suka yi kan dokto cikin tausayawa, dokto ya ce, sa matarka na neman ka. Take Hisham ya shige cikin ɗakin har jikinsa na rawa. Yunƙurin hana shi Abba da Ummi suka yi, amma Abdallah ya ba shi kariya. Mika musu bebin nas ta yi, Ami ta sa hannu ta karɓa. Dokto ya ce, alhamdulillah ta sauka lafiya ta samu baby boy. Duk hamdala suka yi zuciyarsa sassauta bugawa. Suka nufo kan bebin suna kallonsa. Kamar daga sama Shukura ta kalli Hisham a kanta bayan ta cire tsammanin ƙara kallonsa a rayuwarta. Kukan farin ciki ta sa haɗe da murmushi. Zama ya yi bakin gado ya ɗaga ta ya rungume ta a ƙirjinsa. Yana kuka mai tsanani. Sanda suka yi kuka mai isar su kan Shukura ta ce, alhamdulillah, Allah na gode ma da ka nuna min abin da na daɗe ina jira kan na mutu. Sai gashi ya zo. Alhamdulillah. Cikin kuka Hisham ya ce, please sweetheart, ki daina ambatar mutuwa. Insha Allah za mu rayu da bebinmu. Yaƙe Shukura ta yi, mutuwa dole ne mijina. Ko ba yanzu ba, ni matacciya ce, ina mai neman alfarmarka da ka sa wa yaranmu sunan Yaya Abdallah don ya yi mana ƙoƙari sosai. Sa'annan, ina so ka min alƙawari. Duk abin da za ka ji a bayan raina, ka yafe ma Ummi. Kuka mai cin rai Hisham ya shiga yi. Please matata, ki daina faɗin haka. Zafin ciwo bai san inda rai yake ba. Salati Shukura ta shiga yi, Hisham ya ƙanƙame ta yana taya ta. Allahu Akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Haka Shukura ta cika da salati a bakinta. Ƙara Hisham ya ƙwalla ya sume a wajen. Mutuwar Shukura ta girgiza ahalin gidan Bature. Tun ba Ummi ba da ta ɗauki alhakin mutuwar Shukura a kanta. Take nadama da dana sani ya lullube ta. Ko kuka ta gaza yi, zamewa ta a ƙasa kamar an tsane mata jinin jikinta. Take naƙuda ya taso wa Batul aka shiga da ita labor room. Ma'uko rungume Zara ta yi, ta shiga kuka mai cin rai. Abdallah ji yake kamar ya shaƙe Ummi ta bi bayan Shukura. Duk gidan Bature sun zama abin Allah sarki. Mutuwar ta taɓa su sosai, Batul ta sauka lafiya. Ta samu ɗiya mace, da gawar Shukura da Batul duk aka tattara suka koma gida. Ko magana Ummi ta gaza yi, hawaye ma ta gane Rahama ne, don ya gaza zuwa mata, balle ta ji sassauci. Na saurare jikina ya yi sanyi, ina tunanin mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode, na bar ku lafiya.